ba mai sahabbansa ji yake da su in ka kashe mutum ɗaya wallahi ya fi maka aiki ne gurin manzon Allah zai iya yafe maka amma haushin ka wai ka zama kayi fari a idansa haka daɗe gaskiya musamman a ce kisan kayi shi na yaudara gaskiya ba za ku shirya da manzon Allah ba tashawwiqan lil qisas min aduwwihim yana mai shauƙantuwa da ɗaukar fansa qisasi na wato wa'innan abokan gaba hatta rabi'ul awwal min hadhihi as-sanati wato har aka zo rabi'ul awwal na wannan shekara fa amara ashabahu bitajahhuzi da aka zo rabi'ul awwal shikenan sai manzo Allah ya umarci sahabbansa wato da a shirya walam yuzhir maqsadahu bai bayyana wa kowa manufarsa ba annabi dai kawai ya ce to a gaya wa kowa da kowa a shirya kowa a faɗa masa a shirya kowa aka shirya aka yi shiri na hawa doki aka hau doki kowa ya ɗau makami aka yi shiri aka yi ɗamara kama hiya adatuhu kamar yadda dama mafi yawanci al'adar manzo Allah ce sai dai ce to a hau a zo ku zo mu tafi ina za mu je ya manzon Allah ba mai tambaya kuma shi ba zai faɗi ba har sai an je inda zai wa'azi to yanzu za mu tafi guri kaza za mu yi kaza za mu yi kaza don haka kada mu yi kaza kada mu yi kaza ina umartar mu da kaza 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 haka manzon Allah yake to fi galibil gazawat ma'ana kamar yadda al'adarsa ce a cikin mafi rinjayen yaƙoƙi nasa da yake ainihin fita an fahimta to lita'allumil akhbar anil a'da dan wato ko litu'umil akhbar anil a'da dan wato a lullube ko dan kada labarai ko kuma dan labaran abokan gaba labaran da za a samu daga gurin abokan gaba ya zama ya iso ya yaɗu na'am yawwa salo ne salo ne na yadda za a yi dabarun yaƙi saboda shi yaƙi wani abu ne wanda ko da a ce kana da ƙarfi to in baka da dabara karya ka za a yi yanzu misali mu ɗauki misali da yaƙin Iran ɗin nan da ake yi ko in ce da aka yi tunda dai rabon da Amerika ta sha wuya a yaƙi daga cikin yaƙoƙi to tun kan a haife mu ƙwarai ko alga ta mala rabon da Amerika ta sha wahala ta kira a yi sulhu da kanta kuma a maki ansawa rabon da a yi wannan an fi shekara 40 me yasa na ce haka duk sauran zaka ga ai ɗan taɓa kalashi ne za ta tsinkayi gurin nan ba za ta sha ba sai ta janye da kanta kawai ta fita hanyar wajen su Rasha ne su China ba shige musu take ba su North Korea ba shige musu take ba in ta haye musu matsala ce haka ba haye musu take ba amma a zo a buga buge mu buge ku a ƙarshe Amerika ta nemi sasanci da sulhu wannan an fi shekara an fi 50 rabon da ce wannan da sai wannan karan kaga a wannan karan din ai yaƙi ake amma kai kana kallon yaƙin ana yin shi ne da ilimi da kuma dabara ko ba haka ba in an tashi in Amerika ta tashi ta kawo 'yan hararanta to Iran sai ta fara bi dukkanin wasu kadarorinta da ke a yankin gabas ta tsakiya sai ta rika kai hari nan wurin ai karyawa ce ko ba gane ba domin daga can Amerika za a ɗauko makamin da za a harba wa Iran sai a zo a dire shi a ɗaya daga cikin wurarenta inda zangonta yake ko ba gaba za a samu sauƙin kashe kuɗi wajen harba shi ko ba gaba to an tashi wurin can ma an tasa can ma an yi kwandemin can ma an yi bambin
wa'innan in ka haɗa su ka kalle su zaka ga salo ne da kuma dabara na sun musu ɓarna. Ita kuma Amerika da ta tashi dabararta duk wani wanda yake ƙashin baya ne na abin da ya shafi injiniyarin da technology da ƙera makamai na Iran su ta dinka bi tana kashewa. Kaga ta karya musu ƙashin baya. Haka ne? To halin da ake ciki yanzu ita kuma Iran, don abin da za mu ce kawai Iran ce. A yanzu in iskan nan mai kaɗawa akwai manya-manyan scientist na Amerika ƙwaya 10 wanda duk ƙasar babu sama da su take ji. Masu ilimin technology ne wajen haɗa makamin nukiliya. Gaba ɗaya yanzu an rasa ina suke ko sama ko ƙasa. Kuma duk wanda aka je aka bincika shi za a samu hatta wayar shi ko kwamfutar shi bai je da ita ko ina ba. Amma an rasa yana ina ko sama ko ƙasa. Wasu an ga wasu kuma ba a san ina suke ba har yau. Duk wani dabara na technology da za a bi diddigi da tracking Amerika ta yi amma bata gano komai ba. Duka 10 ba ko ɗaya, akwai mata cikin su wajen 3 ko 2. Guda 10 ne. Amerika ba ta da sama da su ma an kwashe mata. Yanzu nan shine matsalar da ke damunta yanzu. Ina ma gawawwakin su tukunna a zo a samu ko gawawwakin ai bincike a kai. Kaga salo ne ko ba gaba yawwa. To wannan dabarar kaga saboda dabara irin ta yaƙi sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yake ɓoye inda za a sau da ƙila akwai informa ko can a gefe ƙila yana da wata baiwar shi ya rubuta mata wasiƙa ya ce mazzaki kewaye ta guri kaza ki je ki same su ki ce su zama redi ga munan zuwa. Da ga yasa annabi bai faɗa ina za a. An fahimta? To, saboda haka wa walla alal madinati ibn ummi maktum sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar tsaron madina ga sayyidina abdullahi bin ummi maktum, wannan sahabin nan makawo. Aka ce to kai ga madina nan a hannunka. Shi manzo Allah yana yi da kowa. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance kowa ji yake kamar ya fi kowa matsayi wurin manzon Allah. Ko an gane? Kowa yana ji a ransa kamar ya fi kowa daraja. To, wasara fi mi a tai rakibin sai annabi ya tafi a cikin mahaya mutum 200 ma'ahum 20 farsan, a tare da su akwai wato doki 20. Walam yazal sa'iran, annabi bai gushe ba yana tafiya hatta maktala ashabin raji' har ya je inda aka kashe mishi ashabin raji' ɗinsa. Fatarahama alaihim wa da'alahum, ya roƙa musu gafara ya musu addu'a. Annabi yayi tsaya kabarin su ya musu addu'a. Walamma sami'a bihi banu lahyan, to an sami kyas. Lokacin da banu lahyan suka samu labarin annabi gashi nan tafi, tafarraqu fil jibal, duk sai suka watsu akan duwatsu. Kasan dutse garkuwa ce a wajen yaƙi, ko ka hau sama kai ɗare to ka fi ƙarfin duk yadda za a yi da kai. Ka ji ɗaya ko ka goya bayansa. Yasa lokacin da aka yi wancan abin nan ɗin na 'yan ta'addancin, abin da ya ba wa jami'an tsaro wahala ya ja musu cin lokaci sosai ba a yi nasara ba, goyawa da su 'yan ta'adda suke da bayan dutse. Da sun fito da maza za a yi a gama a je a wuce wajen, sun goya da dutse. Ko an gane? To, saboda haka sai suka haye kan duwatsu. Da suka haye kan duwatsu, faƙama sallallahu alaihi wasallama bi diyarihim yaumaini, annabi sai ya zauna a garin tsawon kwana 2. Sai ya zauna a garin, fa'aƙama ko? Sai ya zauna a garin. Ya ba'athu saraya, yana turawa da 'yan aike a je a dudduba. Fala yajiduna ahadan, amma fa annabi sallallahu 'yan aiken nan ba su ga kowa ba ko mutum ɗaya a garin. To ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga mu'ujizarsa, Allah ya bashi mu'ujizar firgici da razani ga abokan gaba ko? Saboda haka kowaye mutum, ko Farisa ko Rum, in dai
annabi zai shirya yaƙar su ma su shirya yaƙar manzon Allah. Ai su ne waldu su fafawa na wancan lokacin. A ce yau sun shirya yaƙar manzon Allah, annabi shi ma ya fito, wallahi sai gabansu ya faɗi. To shi ne, don haka suka duba ba su ga kowa ba. Thumma arsala ba'dan min ashabihi, sannan ya tura wasu daga cikin sahabbansa liya'tu Usfana, su je can Usfana. An fahimta? Yawwa, ita ma Usfana ɗin wato wani wuri ne, kamar a ce wani wuri ne wanda yake zango da ake zama na mafatauta, sai su zauna a wajen, bayan kwana biyu su tashi su tafi. Shi ma daidai nan kan hanyar dai wato ainihin Makkan yake, amma daga can yamma haka. Sai ya tura can Usfan, hatta ya alama bihim ahlu Makka, har ya zama dai ahlu Makka, mutanen Makka, kafiran Makka su zanto suna sane da wato da su, fa yudakhilahum ar-ru'b, dan ya jefa musu tsoro. A gane? Jufa wani wuri ne, nan naga sharhi ya ce wuri ne da ke tsakanin Jufa da Makka. To Jufa ɗin nan a tsakanin gurin Usfan yake. To kaga in sahabban annabi a cikin shirin yaƙi sun zo Usfan, labari zai je maka, a'a to me sahabban wane suke yi a guri kaza, mun faga su wuri kaza, an yi kafa dai a ce shigowa za su yi garin nan kaza dan a dan jefa musu razani. Duk salo ne na yaƙi. An fahimta? To fa yadhhabu ila qura'il ghamim, sai suka wuce daga nan, suka wuce dan su samu dama su wuce zuwa qura'il ghamim, shi ma sunan waje ne. An ji go? To thumma raja'a ila al-madinati, to sannan sai manzon Allah ya dawo Madina, wa huwa yaqulu, yana cewa ayibuna ta'ibuna li rabbina hamidun, a'udhu billahi min wa'tha'i safar wa ka'abatil munqalib wa su'il manzar fil ahli wal mal. Wannan addu'ar kowa ya haddace ta. Idan kai tafiya ta kwana ɗaya ko ta kwana biyu sai ka dawo, to sai ka ce ayibuna ta'ibun li rabbina hamidun, a'udhu billahi min wa'tha'i safar wa ka'abatil munqalib wa su'il manzar fil ahli wal mal. Sai ka haddace ta. Addu'ar dawowa daga tafiya kenan. Da shi manzon Allah ya kasance, injina na Aisha, yana zikirin Allah a gaba ɗayan lokutansa. Duk lokacin da ka samu manzon Allah a cikin zikirin Allah yake, a cikin bautawa Allah yake. Idan a zaune yake bai zauna ba sai da yi zikirin Allah. In zai miƙe baya miƙewa sai ya yi zikirin Allah. Idan tufafi ya saka sai ya yi zikirin Allah. In ya duba madubi sai ya yi zikirin Allah. In ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, sai ya yi zikirin Allah. Idan abin hawa zai hau zai yi zikirin Allah. In zai sauka daga abin hawa zai yi zikirin Allah. Idan a tafiyar ya hau hawa zai yi zikirin Allah. In gangara ce ya tinkara zai yi zikirin Allah. Komai yake yi zai yi zikirin Allah. Zai shiga banɗaki zai yi zikirin Allah. Zai fito daga banɗaki zai yi zikirin Allah. Sannan zai kwanta bacci zai yi zikirin Allah. Ya tashi daga bacci zai yi zikirin Allah. Ya yi alwala ya ga alfijir ya fito, to zai yi zikirin Allah. Ruwan sama ya sauka zai yi zikirin Allah. Ɗauke ruwa aka yi zai yi zikirin Allah. In ya ji tsawa zai yi zikirin Allah. In iska ta taso zai yi zikirin Allah. Shi annabi komai nasa cikin zikirin Allah yake. Ko an fahimta? To, saboda haka wannan zikirin nasa ya yi shi a wannan rana, yana cewa ayibuna ta'ibun da rabbina hamidun, a'udhu billahi min wa'tha'i safar wa ka'abatil manqalib wa su'il manzari fil ahli wal mal. Gazwatul Ghaba. Ina ne al-Ghaba? Da larabci aka ce al-Ghaba ana nufin daji, amma nan sunan waje ne al-Ghaba din. Gazwatul Ghaba, yakin Gaba. Kana lin nabi sallallahu alaihi wa sallama 20 laqaha. An ji da kyau? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana da wato laqaha,
taguwa guda 20 tar'a bil ghabati da take kiwo a daji fa aghara alaiha uyainatu ibn hasan sai kawai uyainatu ibn hasan kawai sai ya kai wa wannan wato raƙuma na manzan Allah taguwoyi na manzan Allah sai ya kai musu farmaki aga zai sata kenan ko barawo ne fi 40 farisan a cikin mahaya mutum 40 wastalabaha min ra'iha ya kwace su daga hannun makiyayinsu faja'at al-akhbar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai labari ya zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wallazi ballagahu huwa salamatu bin al-akwai wanda ya kawo labarin shine salamatu ibn al-akwa wannan sahabin yana da wata daraja ta musamman sayyidina salama ba shi abinda Allah ya hore masa shine gudu kafsa ba nan ba ga samun mai gudunsa yawa daga in lokacin tsere ya zo sai dai in salama baya nan wani zai yi na daya amma in dai sayyidina salamatu bin al-akwa yana nan to gaskiya sai dai kai fatan yin na biyu kuma na ɗaya dai to salama ne gudu a kafa ba gudu a abin hawa ba saboda haka gudun nan ya yi rana kawan sayyidina Hassan bin Thabit shi ma haka ne kaga shi mawaki ne waƙan nan sai ta yi rana kwarai kuwa ba kalar jama'an da Allah bai ba manzon Allah ba yawa ba kalar jama'an da Allah bai ba annabi ba sannan shi kuma sayyidina Sabit idan ban manta ba ibn Qais ibn Shammas shi ma haka in dai magana ce yadda ka kai ga zalakar zance da balaga da hikima wajen lankwasa magana in ka gama yana baka ansa sai ka rena kanka idan kwakwalwa ce mai mugun kaifin bala'i ga su sayyidina Zaid bin Sabit nan masu koyo yare a sati 2 da rubutun da komai sun iya komai da komai su dawo an fahimta to wallazi ballagahu wanda ya iso da labarin wa manzon Allah huwa salamatu bin al-akwa shine sayyidina salamatu bin al-akwa ahadu rumatil ansar ɗaya daga cikin ƙwararrun maharban ansaru ga gudu sannan shi idan yayi harbi ba shi kibiyar shi ba ta faduwa ƙasa ƙwarai kuwa idan a cikin kwarinsa yana da kibiya guda 1000 ba wadda za ta faɗi ƙwarai kuwa alaga ta ma idan ya zaro ya haka sai dai ga an faɗi in ya haka sai dai ga an faɗi shi haka yake ya kuma mu akwai ko a sojoji akwai irin su ai wasu zaka an ce da su sharp shooters akwai kuma snipers wa'inda cikin 1000 za su iya ware wanda za su harbe shi ba tare da ma wani ya sani ba kawai cikin 1000 kawai in suka yaka ciw shi kenan kuma an sa mata salansa bindiga akwai salansa ai wadda in aka sa ku da kuke nan ba za ku ji karar fitan bulat din ba nan yake za ka ta cika maka kunne ba to ba salansa in aka ɗaura mata salansa to ba za ku ji karar fitansa ba sai dai ku ga mutum yi haka haka ake kashe shugabannin ƙasa da ministoci da sauransu a rasa waye kisan to an bayyanta ko to saboda haka wakana adda'an fa amarahu sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi din kuma yana da tsananin riko da gaba sosai ɗaya kenan ko kuma ga cewa kana adda'an ya kasance ya kasance mai iya yin wato tanadi ne an ji ko fa amarahu sallallahu alaihi wasallama ya khuruju fi athar alqawmi na ɗaya kenan ko ga cewa kana adda'an ya kasance mai bin diddigi ne ƙwararre ne wajen bin sawu
an gane ma'ana kalma ce da take zuwa da ma'anoni da yawa to saboda haka yana da ƙwarewa wajen bin sawu sahara ce saboda haka shi in ya zo yana da ƙwarewa wajen bin sawu daga lokacin da idan gurin sawun ma ya yi kwana ne shi in ya kalli sawun zai gane wace kwana aka a sawu ma'ana dai yana da ƙwarewa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya fita ya bi sawun wa'innan jama'a li yushgilahum bin nabl dan ya shagaltar da su da harbi da kibiya hatta yudrikahumul muslimuna har musulmai su riske su fa kharaja yashtaddu fi athrihim sai ya fita yana mai wato tsanantawa a wajen bin sawunsu hatta lahikahum har ya gansu ya haɗu da su wa ja'ala yarmihim bin nabli ya ci gaba da harbin su da kibiya fa idza wajjahatil khailu nahwahu raja'a hariban idan dawakinsu suka juyo wajensa za su cin masa sai ya ruga da gudu ya yo baya da gudu to dokin kuma bai iya tarar da shi ba wai ku ba kaji yadda yake yi sai kuma in sun juya sun tafi sai ya bi su da harbi in ya bi su da harbi ya dan samu kamar mutum uku suka dan faffaɗo daga kan doki ka fahimta san sai su yo kanshi to in ya yanka a guje ba zai kamu saboda yana da ƙwarewa wajen gudu an taɓa samun lokacin da ma ya kwato manzon Allah dabbobi a wata ruwayar ma nan wurin shi ya kwato wa'innan dabbobi to ganin cewa ai ya gaji ashe da kamalan ka rabu da ɗaukaka wato ko a meye ya zamanto ka ɗaukaka to akwai mazaje gabanka da bayanka wanda suke neman sa'arka su ga yau sun danne kanka ko da ba ta fuskacin mugun nufi ba a wani kawai in ya zama kai ne kullum kai ne yana nan shi kuma neman sa'ar ta yake yau ya zamanto ka je ƙasa an kai ka kai ma ƙasa an gane saboda mazaje to saboda haka ya je ya yi wannan hidima ya dawo shikenan sai wani sahabi to ya gaji sai wani sahabi sai ya raba wajen manzo Allah sai ya Rasulullah ina so a haɗa mu tsere ni da Salamatu bin Akwai to ai yau dai a wuce shi ko so ɗaya dai a karya rekod ko so ɗaya dai a samu a karya rekod shikenan sai aka yi wa Salama magana manzo Allah ya ce kaji ya ce abi Allah Rasulullah aka haɗa su ashe shi yayi zaton sayyidina Salama gudu yake da ka ashe yana yi ya san ilimin gudu aka shirya aka yi komai aka bada umarni da ya fita shi wannan sahabi Salama sai ya bi shi da fofoti a hankali sai da ya gaji shi kuma Salama da wannan hankalin ya zo ya wuce shi yana ji yana kallo kuma ya riga shi sakamakon me ya gaji aka zo aka sa shi wannan sai ya bi shi sai ya mai ta yaro kyau take bata ko baka gane ba to shine to kamar a daji ne duk kare sabon shiga a farauta to ba zai iya kama zomo ba sabon shiga a farauta kare to ba zai iya kama zomo ba amma kare wanda ya kware da farauta musamman karen maguzawa mafarautan maguzawa da ya zanto ya kware in aka bi zomo shi ba zai ware gudun shi ba shi kuma ka'ida ta zomo yana da gudu tashin farko amma yana da saurin sikewa to idan kare ya san hannunsa in ya bi zomo yadda zomo ya fita to ba zai fita haka ba zai fita haka zai dai bi shi yadda ba zai tsere masa ba to amma ai ba zai nisa ba zai sike da sai kaga ya kamo shi cikin mutunci fahimta to shi ne to komai akwai iliminsa to saboda haka fa iza wajjahat alkhailu rawahu raja'a hariban fala yulhiq ba kuma za a kama shi ba
ko fala yulhaq ba za a kama shi ba iza dakalatil khailu ba'daha al madayiq ala al jibal shikenan idan wannan dawaki suka je ba'dal madayiq suka shiga wato wani wuri hanya mai kunci tsakanin dutse da dutse to shi kuma salama sai ya hau kan dutse kaga ai zai rinka ganin su ko ƙara aika musu da kibiya in ya aika musu to haka farama alaiha sai ya rinka yana akan duwatsun sai ya rinka jefa musu alhijarata duwatsu hatta laƙau kathiran ko hatta alƙau kathiran har dai ya kasance sun wurgar da yawa mimma bi aidihim abubuwan da ke hannunsu minar rimali na masu wal abradi da kuma wato birdai ma'ana mayafai kenan an gane to liyukaffifu an anfusihim dan su samu sauki a hannunsu saukin kaya haka suka rika yadda wa'insu abubuwan da kansu mutum ɗaya ya buwaye su sabon annabi ba wasa bane malam su fa da aljanu ma suna buga yaki kuma su yi nasara da aljanun su nemi sulhu da sasanci malam